Assalamu alaikum. Ni ne Fatima mai zogale, yarinyar Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana, na mata sharri bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu da muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya ban bata ba, ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya, to ban bata zani ba. Shi ne da yasa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita ta sallame ni a cikin azumi. Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa, Fatima ki dawo ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan zan dawo. Sai na dawo. Bayan na dawo da sati biyu ne Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara mai waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara mai waƙa ban gansa ba. Sai ranar Allah ya haɗa ni da shi, ya sai zogale na bashi cewa ni ne Fatima, in na daɗe ina neman ka, ina so inda zan Allah zai sada ni da fuskar ka in ganka, dan ina bibiyan waƙoƙin Rarara mai waƙa. Ya ce shi ne Rarara mai waƙa. A haka sakamakon haka ne na fito da zogale zuwa kwana biyu sai na ji waka Fatima mai zogale. Ne godiya, ina murna dan ban da waya ma a lokacin, karamin waya ne ke hannuna. Wani ya kunna min na ji ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a dora Fatima mai zogale. To shine sakamakon da bayan na tashi a kasuwa Aisha ta tambaye ni, Fatima mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima mai zogale, ke ne da wurin zogale ko ni? Nace anti na ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu ya zama ci gaban mu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillah mun gode mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da nayi haka? Nace wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gaban mu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun to ni yanzu kin yi saba, da ki da kira ni a waya mana. Nace na yi kuskure, ki yi hakuri tun da ban kira ki a waya ba, na san miki da haka. Sai ta yi fushi ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe ta ce Fatima na sallame ki a wurin aiki, ki yi hakuri ki je gida. Nace dan Allah ki yi hakuri ki bani a wurin aikin nan. Sai na fara kuka. A lokacin nan ta ce ita ko me zan yi in yi hakuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta. Tunda mai an mun waka ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, naji tana fitowa ta ce wai ƙarya nake mata, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya bane. Ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci yayi an daga. Na bayyana sanar da ita cewa maganan aure an daga. Ta ce duk da an daga maganan aure ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, nima Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa cin abincinta mafi sauƙi.